ana nema a shuka mana kiyayya da gaba na ba gaira ba dalili a tsakaninmu, ko ta fuskacin addini ko ta fuskacin bangare ko ta fuskacin kabila. Ana ta yaƙa mana irin wannan, ko a ce nan kudu ne nan arewa a yi gaba na ba gaira ba dalili, nan wa'annan sunan su kabila kaza wannan sunan su kabila kaza a yi gaba, ko kuma da wannan addini kaza wannan addini kaza a yi gaba. Kuma abin da muke ta cewa mutane ku gane, ko kun ji ko kun so, zama tare ya zama dole, tare za mu zauna, kuma zaman daren ya zama dole. Haka Allah ya ga dama, shi ya ƙasa, shi ya ɗora mutane a doron ƙasa, kuma shi ya mutane da ƙabilu daban-daban da launuka daban-daban, ba yi mu bane. To menene ina magani? Yanzu misali idan ka ɗauka ƙabila rigima ce, nukan ji to me ya solution? A gane ka san an akwai rigima akan kawar ko? Akan kawar da idan akwai wani misali, idan akwai wani wata cuta da take yawo, to ai akan ce ai ga maganin ta ko a ce ana allurar rigakafi ne, ko a ce ai kaza ne sai ai magani. To ina da tambaya, idan bambance-bambancen kabila rigima ne, a gaya man maganin rigima, wanda yake da magani ya kawo mu, ya ce maganin shine duk cikin mu zama kabila daya. Zai yiwu? Ai ba mu muka kabilan ba, haka muka kanmu, yin Allah ne. Saboda haka baka da maganin ka ce ai a tafau kowa sai ya zama kabilan ka ne kai, in ba ka ba kun ba za a zauna lafiya ba. To haka ma bambanci addini, shi addini yarda ne, imani ne, ba ka tilasta ma mutane, ba inda ake tilasta mu. Ka so suna kamfen din cewa musulunci wa addini da aka yada shi da karfin takobi. Da zai yi wa a yada musulunci da karfin takobi, da to ba zai zama musulunci ba. Domin mu a wurin mu shi addinin musulunci yarda ne a zuciya, da furuci da baki, da aiki da gaba. Idan mutum ya je ya sallah amma a zuciyarsa shi ma bai yarda da addinin ba, to ba addini ke. Hatta ma ko musulmi ko da zai ibada sai ya yi niyya a zuciyarsa. Hatta ko sallah in ya je kawai haka aka ce mai kake, ya ce ba dai na kofe ba, a zuwar kake ko la'asar, ya ce shi ya koko. To kaga bai da sallah, ko da shi musulmi ne, sai da niyya. Haka duk ayyukan ibada sai aka kulla a zuciyanka cewa kana ibada iri kaza ne. To ban za kuma wasu dole sai bayan ka yi niyya kai imani da Allah da manzansa, ka kulla a zuciyanka, sannan kuma akwai wasu ma akwai wanka ma da kaza, akwai tsarki da za ka yi, sannan ka zo kai sallah a misali. To ba za ka bayar a tura a tilasta mutum addini, ba zai yiwu ba ne kawai. In ko aka tilasta masa, to ba addini yake ba, saboda shi in addini ya ɗora akan imani. So ba mu taɓa sanin an dankara addini ba, sai dai kamfen ɗin makiya wasu ke cewa an dankara, ba inda aka dankara tarihi, ba a taɓa dankara addini ba. Su al'ummar musulmi dai sun bazu duniya, sun kama ƙasashe, sanadiyan wannan da yawan mutane sun musulunta, amma ba wanda ya musulunta da kaifin takobi.